Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shawara ga arewacin Najeriya da kuma gwamnatinmu gaba ɗaya. Hanyoyin da za mu iya bi mu fita cikin wannan hali da ƙangi na bala'i da yunwa. Gwamnati ta sani cewa yanzu babu wani abu wanda talaka yake iya saye ko kuma bai gagari talaka ba. Hatta garin kwaki ya gagari talaka a yanzu. Talaka yana cikin halin kakanika, yana cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shawara ta a nan shine muna da wakilai wanda aka zaba aka tura su Abuja, sanatocinmu da reps ɗinmu da kuma wanda muka tura daga local government suka tafi jiha. Wannan shawarar shine ya kamata gwamnati ta mai da kowa gida, kowanne daga cikinsu sanata ya kamata a samu musu da offices ɗinsu a zone ɗinsu, wanda kuma akalla ba a kasara ba bayan da office a zone kowane sanata akalla local government ɗin da yake wakilta in guda 10 ne akalla ya ziyarce su sau 2 zuwa sau 3 duk wata, saboda sanin matsalolin da mutanen su ke ciki ba tare da shi da iyalansa ba a Abuja. Hakan idan yana tare da ku to wasu rigingimu duk za su ragu, saboda ya san gashi shi kuma yana ji ba wai labari ake bashi ba. Na biyu, reps kuma a samun musu da offices a local government secretariats. Idan kana wakiltar local government 3 ne sai ka raba, yau in ka je wannan, gobe ka je wannan, jibi ka je wancan. Sannan kowace local government sun san ranar da za su samu reps ɗinsu su kai complaint da suke da shi wanda zai tendering a federal. Sai abu na gaba, sai members state house of assembly wanda suke zuwa su ma an zaɓe su, in suka ɓace suka tafi state sun ɓace kenan ba za a sake ganin su ba sai bayan shekara 3 ko 4 sun zo campaign a gansu a local government. Su ma a samun musu office ɗinsu a local government secretariats, wanda duk kullum kana so ka ga rep ɗinka memban ka za ka je local government secretariat a yi tendering ɗin issues ɗin da kuke da shi. Sannan a samar da office wanda zai comprehensive ɗinsu gaba ɗaya a zone ɗin, wanda akwai senator, akwai reps, akwai ciyamomi na local government wanda za su haɗu akalla ba a kasara ba duk wata suna tattauna matsaloli domin samun cin nasara a kan ci gabar ƙasarmu da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. Wannan shi zai taimaka wajen insecurity da ake ciki da rashin abinci. Sannan duk wanda yake da wani wanda ya san yana da matsala ko naka ne ka yi reporting ɗin shi, domin a samu daman yadda za a kawo ƙarshen wannan tashin hankalin, a bar mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi abin da ya kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.